A dacan a wani babban masarauta mai suna Zazzaugaru akwai wani sarki mai suna Sarki Jabbadu. Sarki Jabbadu mutum ne mai tsananin zalunci. Kowa a masarautarsa yana jin tsoronsa fiye da yadda yake jin tsoron yunwa. Idan mutum ya yi ƙaramin kuskure sai a hukunta shi ba tare da tausayi ba. Talakawa suna aiki dare da rana amma duk amfanin gonarsu ana kaiwa fada ne. Idan wani ya yi kuka ko ya nuna damuwa, dogaran sarki sukan kama shi su jefa shi a gidan yari. A cikin gari akwai wani dattijo mai suna Malam Bashir. Mutane suna girmama shi saboda tsoron Allah da hikimarsa. Kullum yana wa jama'a nasiha yana cewa zalunci baya dawwama. Duk wanda ya cutar da bayin Allah wata rana zai girbi abin da ya shuka. Amma sarki bai son jin irin wannan magana. Wata rana ya kira Malam Bashir fada. Na ji kana tada hankalin mutane, cewar sarki cikin fushi. Malam Bashir ya sunkuyar da kai cikin nutsuwa ya ce, ya mai martaba, ni ba tada hankali nake ba, ina tunatar da mutane cewa Allah yana ganin komai. Sarki ya buga sandarsa a ƙasa da ƙarfi. Ni ne iko a wannan ƙasa. Duk wanda ya ƙi umarnina sai na karya shi. Sai ya umarci dogaransa su ɗaure Malam Bashir a gidan yari. Mutane suka shiga kuka, yaran gari suka ɓoye a gidaje saboda tsoro, mata kuwa suka rasa yadda za su taimaki iyalansu saboda harajin da sarki yake karɓa kullum yana ƙaruwa. Akwai wata bazawara mai suna Mama Talatu, tana da yara 3 kuma ba ta da abin dogaro sai ƙaramin gona. Wata rana jami'an sarki suka zo suka kwace mata hantsinta na shekara gaba ɗaya. Ta durƙusa tana kuka, don Allah ku bar mana kaɗan, yaran nan za su mutu da yunwa. Amma jami'in ya ture ta ya ce umarnin sarki ne.